idan muka yi sadaka da naira 500 sai mu gansu da yawa, amma idan muka je da su kasuwa sai su dawo ɗan kadan. Idan muka yi awa 2 muna ibada sai mu gansu da yawa, amma idan muka yi su a kallon movie, film ko wasan kwallo sai mu ga sun dawo ɗan kadan. Idan muna addu'a sai mu kasa dadewa, amma idan muna hira sai mu dade kuma bakin mu ya bude sosai. Idan muna karanta alqur'ani sai mu kosa nan take, amma idan muna chatin sai mu rasa sanin inda lokaci ya tafi. Anya kuwa wannan ba alama ce ta raunin imanin mu ba. Aljanna fa akwai tsada musabanta imanin mu.